عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يوم شابي ودوات رمضان هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم دغتن من مكة زوا مدينة هجرة دمونا دغري حدود 43 يا زما شاوكو كينان دوات هدو ميلاديار عيسى دان مريم عليه الصلاة والسلام shekara 1000 a shekara 2022 gashi Allah madaukakin sarki cikin ikon sa ya sake zaunar da mu a wannan masallaci a wannan katafarin masallaci na ahli sunna wal jamaa domin ci gaba da karatun da ake wa matan aure a cikin wannan wata mai alfarma watan Ramadan wato karatun da ake wa matan aure da yan mata da zaurori muna roko Allah madaukakin sarki ya sa albarka cikin wannan darasi ya kuma taimaka mana ya tsare harshen mu game da kurakurai darasin mu na yau shine jan hankali game da duniya wato jan hankali game da ita wannan duniyar wannan duniya kamar yadda ni sani kuka sani wuri ne wanda ba a dawama a ciki kowa zai ɗebi lokacin da Allah ya bashi ya canye ya wuce ya koma ga Allah shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labarin abin da ya faru tsakanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da iyalansa. Qur'ani yace ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha. فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما ما تن النبي محمد su 11 sun zo sun kewaye annabi sallallahu alaihi wa sallama suka ce suna buƙatar abinda kowa yake samu tunda dai ana samun kuɗi a wajen yaƙi ana samun ganima to su ma suna da buƙata a ware wani ɓangare a basu in aka basu za su gyara ɗakunan su su sai kayan jin daɗi za a gyara wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shimfiɗa za a gyara masa komi da komi ana suna cikin wannan magana sai Allah ya saukar da wannan aya amma bari mu ji yadda abin ya faru matan annabi da suka tambaye shi abin da suke bukata game da ƙarin abinci da ƙarin abubuwa na jin daɗi da kuma irin yadda mata suke kishin junansu sai manzon Allah ya bar musu gida ya koma masallaci ya zauna sai da yayi wata guda mata akwai matsala gare ku manzon Allah fa sarkin hakuri sarkin jinkai da tausayi da hangen nesa amma saboda matsalan ku sai da ya koma masallaci yayi wata guda bai fito ba wannan al'amari ya tada masa habban manzon Allah hankali manzon Allah ya kyale matansa ya koma masallaci ya tare sai dai akai mai abinci a can kawai lokacin da labari ya yadu manzon Allah fa ya koma masallaci ya zauna ya kyale mata nai sai dai aka fara labari cewa manzon Allah sake suna yayi ba wai matsala bace saki ne an samu matsala ya sake su gaba daya Umar dan Khattab Allah ya ƙara mishi yadda ya ce ni kam bari in je wurin manzon Allah don ɗiyarsa Hafsa tana tare da annabi Muhammad bari in je wurin annabi sallallahu alaihi wa sallama in gane yaya sha'anin ga yake ya ce ina zuwa ni shiga wurin annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ni wa manzon Allah tambaya shin ka saki matanka gaba ɗaya ne ko kuwa sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mini a'a ban sake su ba ba sake su nayi ba sai shi sayyidina Umar ya ce to zan gaya wa jama'a in na shiga masallaci musulmi suna faɗin cewa annabi ya saki matansa
don haka wannan labari ne mai tada hankali sai Allah ya saukar da wannan labari. To lokacin da Umar ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace ni kira bakin kofar masallaci da karfi nace manzon Allah bai saki matansa ba kowace bai saka ba. Lokacin da sayyidina Umar ya bada wannan labari sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wata aya wa idha ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tumush shaytana illa qalila. Allah madaukakin sarki da ya saukar da ayar abinda yake cewa idan al'amari ya zo musu na zaman lafiya da kwanciyar hankali ko na tsoro a za'ubi sai su yada labari nan take, ba a son yada labari in ya faru sai an yi bincike. Da sun maida labarin zuwa ga Annabi Muhammad ko zuwa ga waɗanda suka san labarin yaya yake, da waɗanda suka bincike abin suka tabbatar da shi, da sun ba da labarin yadda al'amari yake, shine sayyidina Umar yake cewa ina cikin waɗanda suka san yadda labarin nan yake. Allah madaukakin sarki ya saukar da aya ta zabi wakanat tahta rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yawma izin tis'u niswa, a lokacin manzon Allah yana tare da mata tara. Kamsun min quraishi, guda biyar duka quraishawa ne. Suwaye quraishawa? Aisha diya Abubakar Siddiq, Hafsa diya sayyidina Umar, Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, Ummu Salma bintu Abi Umayya, Saudatu bintu Zam'a, sauran mata kuma ba quraishawa bane. Waɗannan mata guda biyar sune matan da suke quraishawa waɗanda suke tare da Annabi Muhammad: Aisha, Hafsa, Ummu Habiba, Ummu Salma, Saudatu bintu Zam'a. Sauran mata: Zainabu bintu Jakshin al-Asadiyya, Maimuna bintu Haris al-Hilaliyya, Safiya bintu Huyayi al-Akhtab, wato Akhtab bintu Huyayi bin Akhtab. Sannan akwai Juwairiya bintu Haris. Waɗannan sune matan Annabi Muhammad guda tara da wannan al'amari ya faru manzon Allah yana tare da su. Sun kewaye Annabi sallallahu alaihi wasallama a basu abin duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin ya dame shi sai ya koma masallaci ya zauna sai da yayi wata guda. Lokacin da ma ya dawo madadin ayi hakuri kwana 29 Annabi yayi. Annabi na shigowa gida sai Aisha ta ce ka ce wata guda za ka yi, sauran kwana guda koma. Mata ikon Allah. Wai sauran kwana guda? Manzon Allah ya ce a'a Aisha, wata kwana 29 yake. Ya shiga gida sallallahu alaihi wasallama. Yana shiga gida Allah ya biyo da aya cewa a tambaye su, a ba su zabi. Ya nisa annabi, in kuntunna turidnal hayata dunya wa zinataha, ya ku matan Annabi Muhammad, in duniya kuke so da kayan adon duniya da na jin daɗi, ku ji daɗi a rayuwarku, fata'alaina, to duk ku taho ku tara. Umattu'ukunna, zan jiyar da ku daɗi, wa usarrihukunna, in sake ku sarahan jamila, saki mai kyawu wanda babu cin mutunci a ciki. Kun ga wannan ai zaɓi ne ko? Wanda ta zaɓi Allah. Wa in kuntunna turidna Allah ko wa rasulahu, in kuna nufin Allah da manzon Allah, wa daral akhirah, da samun makoma mai kyau a lahira, na'am, fa inna Allah a'adda lil muhsanati minkunna ajran azima, to Allah ya tattala ma wadda ta kyautata daga cikin ku tabbi Allah da manzon Allah lada mai girma a cikin gidan aljanna. Sai manzon Allah ya zo wurin Aisha uwar mu'mini wa alkhairi jami'ar musulunci. Annabi ya zo wurin Aisha ya ce to Aisha, ga sako daga Allah madaukakin sarki. Maganar da kuka yi mini ta banna mini rai. Allah madaukakin sarki kuma ya shigo a ciki. Ya ce in tambaye ku, in duniya ta dame ku, duniya kuke so ita ta dame ku, to Allah ya ce in gaya muku zai bani abinda zan ba ku, zan ba ku kuɗi ku ji daɗi, in sallame ku, kowa ya tafi yanzu ba matana kuke ba.
amma kafin ki yanke hukunci a matsayinki na matata ina so ki tambayo babanki da mahaifiyarki ki ba su shawara kun ga dai wannan magana ma tana ƙara gwada mana manzon Allah yana son Aisha mace mai kyautatawa dole miji ya so ta lokacin da annabi ya gaya wa Aisha haka tace ya rasulullah yanzu game da in soka in zabe ka in zabi Allah da manzon Allah da in zabi duniya a ce wai sai na ba babana shawara ko mahaifiyata kalla ni ba ni da shawara da babana ko mahaifiyata in dai game da zaben Allah da manzon Allah ne na zabi Allah da manzon Allah bisa ga abin duniya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji dadin wannan magana sai ya ce mata to ina so in gaya miki wata magana a tace ina so in gaya maka wata magana naji ka ce zaka bi sauran matan nan duka ka gaya musu wannan labari don Allah kakka gaya musu abinda na faɗa ma annabi ya ce bai yi miki wannan alƙawari ba bai yi miki wannan alƙawari ba kasan mata kuna da kutunguila da yawa kuna da kutunguila da yawa kuna da guyuwar raƙumi sosai matar ka za ta gaya ma labari ta ce an yi min kaza an yi min kaza gidan nan hankuri ɗaya nake amma kakka faɗa ma kowa a to me kika nuni da wannan labari kishi yake ta cutar da ke kuma ke faɗa mini kuma ke ce kai in faɗa ma kowa kai in faɗa mata to ni kina so ki shigar da ni baƙin ciki kenan ko kina so wata gaba a rika kallanta wata azzaluma maƙiya Allah tunda ban binciki labarin ba maza ko kuma yace Hausar ba ashe idan ina so in gane tunda ke faɗa mini in kireta ta taho mi ya haɗa ku da wanci ta yi bayani ki yi bayani in shiga tsakani ni ne alƙali in warware matsalar to amma ke faɗa min ta ɓace ni ta shure ni ta hantare ni ta harare ni ta hana ni kaza kuma kakka faɗa mata a ni fa ne aje ta kuma ne aje ki yanzu kina so in yi ta yi mata kallon tana cutuwarki azzaluma ce maƙiya Allah ce a cikin gida kuma ni ban ɗauki kowane mataki na bincike ba wannan rashin adalci ne ko shakka babu manzon Allah ya ce ma Aisha bai miki alƙawali ba bai miki alƙawali ba zan je dai in tambaye su Allah ya sa albarka cikin bayanin manzon Allah duk matar da annabi ya je wajenta ya ce mata ga magana ga magana ga magana sai ta ce na zabi Allah da manzon Allah duk wanda annabi ya je wajenta ta ce na zabi Allah da manzon Allah har annabi ya zagaye mata ne guda tara bayan annabi ya zagaye su sai Allah ya ce to ni kuma tunda suka zabe ka suka zabe ni tunda suka zabi Allah da manzon Allah suka bar duniya in ji Allah madaukakin sarki ya ce to na sa maka doka kai ko kakka aure kowace mace su kadai an matan ka har tashin kiyama komai kyawun diya mace duk yadda kake kaunarta a ranta ka kyale ta an hana maka auren kowa su kadai an ka bari suna da kyakkyawan masauki ranar tashin kiyama wurin ubangiji shi yasa kullum ana ja miki kunne kada ki yi aure don duniya ita duniya dungun hannu take baka tana baka sai ka rika sai a gauce sai ki ji ke rika iska baki rike da komi mafi yawancin mata kuɗi suke kallo shi ko kuɗi ga wanda Allah ya ba ba su da tabbas yau Allah na iya kwace su yau Allah na iya kwace su wallahi akwai wani dan majalisa na san shi aboki na ne har gida na yake zuwa dan majalisa ne ya auri wata mata matan nan ta aure shi saboda abin duniya yana tare da ita ya gina mata gida har gidan nake a cikin garin Mina a nan jihar Neja gida ha gida anguwar tudun filani wallahi matan nan abinda take so shi ake kawowa akwai nama da ake kawowa daga kasashen waje shi take ci abinda take so kawai shi take yi da aka zo zabe shekara 8 sun kare sai ya fadi dan abinda aka mallaka kafin shekara 8 su dawo duk ya kare matan nan ta hasa mai wuta ta hasa mai wuta dama auren an yi shi ne don abin duniya yanzu kuma babu me babu abin duniya abinda ake so ki auna kanki anan ki kalli yadda matan manzon Allah sun kai sun ka zabi Allah sun ka zabi annabi Muhammad suka bar abin duniya wannan ake so ki cire a ranki duniya Allah ka bashe ta
sai ya ga dama ya ka basuwa in bai ga dama ba ba zai baki ba shi yasa Allah subhanahu wataala cikin alqur'ani yake gaya mana innama masalul hayatid dunya innama masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas samaa'i fakhtalata bihi nabatul ardh فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون الله ناسو يقيا من يد الدنيا تكي ki kwantar da hankali ki ji ayan nan Allah ya ce innama masalul hayatid dunya misalin rayuwar duniya yadda rayuwar duniya take kama in anzalnahu minas samai kaman ruwa ne da muka sauko da su daga sama faktalata bihi nabatul ardi kwayan abinci da kwayan haki da na itace dake cikin kasa ruwa ya jika su sai suka fito mimma ya'kulun nas wal an'am daga cikin abinda mutane ka ci da abinda dabbobi ka ci kowane ya ciro hatta idza akhazatil ardu zukhrafaha har sai da ƙasa ta yi ado gadamana duniya ta fi kyau itace sun yi ganye kanana hakukuwa sun fito ko ina ka duba za ka ga duniya ta koma shar tsuntsaye sai ga sun canza kama da aka ga mai gajeren bindi yayi tsawo saboda ana cikin jin dadi tsuntsayen da baka gani garani inda mana tai sai ga sunan suna yawo ina suka fito saboda lokaci yayi na jin dadi ana cikin ni'ima kuna fahimtar wannan magana jama'a Allah madaukakin sarki yace wazayyanat wazanna ahluha annahum qadiruna alaiha mutanen da ke bisa bayan ƙasa sun yi shuka an gyara gonaki suna ganin kamar suna da wani iko ga ƙasar ataha amruna laylan aw nahara Allah ya ce sai al'amarin mu ya zo ma ƙasar nan da daddare ko da rana Allah ya ce faja'alnaha hasidan sai ƙasar ta bushe ka'an lam tagna bil amsi kaman ba a yi mata ruwa jiya ba ƙasa ta bushe hakukuwa sun bushe ki auna kanki da wannan aya da kina budurwa kai da kina ƴar karamar yarinya ko wando baki sawa kina yawo cikin mutane baki jin kunyar komi ki auna wannan da sabuwar yabanya sabon haki sabon hitowa ki kai lokacin da zaki fara sa wando kina jin kunyar mutane ki auna wannan da hakin da ya kai lokacin da zai fara kunsa ciki ya fi kyau a lokacin Allah madaukakin sarki ya baki dama har ki yi aure yanzu a kawo miki talitalo a kawo naman shanu a kawo naman kaji a kawo antar kifi da kwan kifi a kawo naman kifi na teku kullum a soya a baki kiba wallahi don ke cimma shekarun da ba za ki yi kiba ba ko daɗi ma ba za ki ji ɗari bisa ɗari a makoshin ki ba haka nan duk ruwan da ake lafta ma masara in ta gama goyo duk ruwan da ake lafta mata ana yi mata ruwa tana bushewa haka ne ko ba haka ba ana yi mata ruwa tana bushewa saboda lokacinta ya kai haka nan duk abinda zaki ci tsufa dai ya taho kina ci kina ƙara tsufa kina ci lebon kina ƙara sakewa kina ƙara ci makogoron kina ƙara zazzagewa kina ƙara ci in ki haka sai naman hannunki jijjigi yake gaba ɗaya ya kwazanye duk abinda zaki ci ba zaki dawo ba da kike ci ki yi ƙiba amma yanzu ki gama kamar yadda ki ga masarar nan ana yi mata ruwa tana bushewa haka duk abin da zaki ci ba zai saki gyaru ba kun gane misalin rayuwar duniya haka duniya take yadda ka ga ana damana ƙasa ta yi haki duniya ta yi kyau a yi kayan gona su wuce yadda ka ga suna taso wannan su yi hu in sun kai sun gama sun lalace haka zaki taso hu da ke kai lokacin ki ke gama zaki koma ga Allah
ko ke shirya ko baki shirya ba. Yanzu in ke fahimci karatun nan, kina da marhala uku. Marhala farko marhala ta kuruciya, baki san ciyon kanki ba a lokacin. Marhala ta biyu marhala sanin ciyon kai da aure. Marhala ta uku marhala ta tsuha, wanda daga nan sai kabari. Daga nan sai kabari, sai ka ji an ce tsoho wannan ta gidansu, wance Allah ya yi mata cikawa. Allah sarki, Allah ya ji kanki. Kuma shikenan labarin ki ya wuce. Haka rayuwar duniya take. Yadda ka ji gonan nan nawa ne, ya sare masara duk an kwashe, to haka nan ke ma wance lokacin ta yayi ta tafi lahira. Ban san ko kun gane ayar ba. In ba ku gane ba, ga wata aya. Allah ya ce i'lamu annamal hayatud dunya la'ibun. I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahu wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad. To misali ba. Kamathali ghaythin a'jaba al kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati 'adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan. Don haka wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah madaukakin sarki yace ka gaya musu i'lamu anna mal hayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum. Rayuwar duniya, inji Allah madaukakin sarki yace, illa iyaka wargi ne da wasa, wargi da wasa. Abinda zai kara tabbatar maka wannan, dan yaron ka karami da ya fara tattakawa, yi mai kidi ka gani me zai yi, to ina ya koyi rawa. Haka rayuwar take kawai, dama haka Allah ya yi mutane. Rayuwar duniya wargi ne da wasa. Allah ya ce wa zinatun, da ado, asa kaya masu tsada a hito cikin jama'a. Wa tafakurun bainakum, da alfahari tsakaninku. Wallahi kowa ya san mu adda asali, wallah wallahi mu adda asali, don garin ga wallah kowa ya san mu asalin mu, mu yan gari ne. Allah ya taimake ki yan gari. Mun ji yan gari, to amma miki hini tunda kina yan gari. Allah sarki, wata rana Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kamar yadda labari ya zo, wani sahabi cikin sahabban Annabi Muhammad ya zo gaban Annabi Muhammad, ya zo gaban dan uwansa, kai suna magana, ya ce kai dakata, dakata, wallahi nan gari kowa ya san mu muna da asali, dan ubana shi ni dan gidan wani nake, dan gidan wani, dan gidan wani, gaya mu waye ubanka, kai kai waye ubanka. Ya ce Allah baka hakuri, ran kai dade, ni ubana wani dan gidan addinin musulunci. Kun ga wannan menene? Tawadi'i ne, kaskantar da kai ne. Nan take labari ya je wurin Annabi Muhammad. Annabi ya kira su, ya ce ku yi hattara da irin wannan magana. Mutum ya buga gaba ya ce shi adda asali, shi adda kaza, shi adda kaza. Wallahi wulakanta kai ne. Ya faru zamanin Annabi Musa, wani mutum ya tashi yana cewa, suna magana da wani, magana ta yi zafi, ya ce shi ɗan gidan wane ne, jikan wane, kama kunnan wane, tattaɓa kunnan wane, jikan wane, wane ne, sai dai an bata mutum tara. Ya ce kai kuma ɗan gidan waye, gaya mun ubanka, waye ubanka a nan gari. Ya ce ni ne ɗan gidan wane, jikan wane, a ɗan gidan addinin musulunci. Ya ce nan take sai ga saƙo daga Allah, mala'ika ya kawo ma Allah saƙo, ya kawo ma manzon Allah saƙo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ya kawo ma Annabi Musa saƙo a gaya wa wannan mutum mai cewa shi ɗan gidan wane, jikan wane, har ya kawo mutane tara. Ka gaya mai duk Allah ya maishe su ƴan wuta, shi an na goma. Ina alfaharin wannan mai cewa ɗan gidan wane, jikan wane, ɗan gidan addinin musulunci, shi kuma su uku da su shi a cikon na wuta, amma Allah ya maida su ƴan aljanna. Shi yasa karki ɗauki duniya wani abu. In kin ɗauki duniya wani abu, wallahi baki ruwa za ta yi. Ku auna matan da kuka sani a nan gari, masu bugun gaba, masu alfahari. Ni ban sa yadi, ni ban sa zane ɗaura jaka, ni wallahi ban sa wancu, wancu ake ce komi ne,
wancho wancho ake ce mazanan nan naman ce yadda kuke ce mashi ni wallahi sai dai shadda sai dai wax holland ko american wax ko england wax ko cote d'ivoire ko ki auna shekara 10 da ki wannan alfahari yanzu wani irin zane kike daurawa wallahi in ba isa a baro ba kike daurawa roba da iska ya biyo hu sai ki zauri ki tare bashir nauyi to ina kurin da ya wuce baya duk wanda ya buga gaba yace shi awwane wallahi sai Allah ya wulakanta shi kowane ne ya buga gaba Allah sarki wani mai litafi yake ba da labarin wani bawan Allah ban san ko na ba ku labarin ba wai mata gare shi mai tausayi da jinkai tana da tausayi tana da jinkai shi ko marowaci ne kut bai ci bai barin a ci kuma ga kuɗi sai dai ya jama mata ta kunne shi fa irin almajiran na masu zuwa bara shi ba bai yadda ana ba ana bata mai abinci ana ba su sadaka ba fa tace to mai gida muka ci muka raga za mu zubar ne yace a rika wankewa a gungunce a shanya ba laihi bane ka a zubar amma dai in akwai bawan Allah da yake nema fi sabilillahi mi zai hana a bashi ranan nan an ci abinci an raga almajiri ya zo ce fi sabilillah sai ta ce ma almajiri ya zo an shi ta ɗauki sauran abincin da aka raga ta zuba mai a kwano almajirin fa ba yaro ba dattijo sai ya wuce yana wucewa mai gida na dawa ya ce ina sauran tuwon da aka raga cikin kwanon ga na ga alamun ba su da shi an kai ba zuba tuwon ga an kai ina saura yake kai ka san wannan ya ji su a sa'idawa ta ce almajiri na ya bara niga abin zai lalace ni ba ya ce karki saki wallahi karki sa in ki sake wallahi ina kina barin gidan ga wallahi kina sakewa ke ban gidan nan abu yayi zabi ranna aka raga wani abinci ta ga bai nan sai ta yi sauri tabba wani almajiri ta ce yi sauri ya wuce almajiri ya hito ya dan hito sai ga mai gida ya ce kai ina ka hito ya ce nan gidan ga ne hito na yi bara ya ce na aka baka tuwon ga ya ce to ba mu kayan mu ko mai kuɗi ne wa wallahi sai ya anshi abinci ya koma da shi cikin gida yana zuwa ya saki matar ta yi sadaka an sake ta shikenan ta koma gida ta yi idda ta gama Allah sarkin iko almajirin ga mai bara wallahi sai dai Allah ya canza mai sana'a nan take sai ga kuɗi Allah ya tara mai dukiya matar ga ta gama idda ta dan yi zaman kwanan ɗan kwanuka ɗan watanni a gida sai ya shigo nema shi bai ba san ita ta ba ya shigo nema kuma sai ta aure shi ya kai ta gida ya ajiye aka ci gaba da cin arziki ta ce in dai mu almajiri ne in dai sadaka ta nan gidan ko zo ki bashi ana nan haka wancan da ya sako ta sai Allah ya tsiya ta shi komai ya kare ido ne guda ya lalace babu komai kuma idon shi guda ya lalace yanzu kan sai bara sai ya kama bara gashi nan sai kohon gidansu kohon gidan wa tsohuwar mata ta yi fi sabilillahi alladhi wahidun sai ta ɗebo abinci mai yawa kuma mai kyau ta ce almajiri ta hawan shi ko da yamma zo ku ta ce la shi ma ya kalle ta ya ce la kowa ya ga kowa kenan toha ya ce yanzu wancan keta annan ta ce wallahi ni ta Allah ya kawo cikin daula ina jin daɗi ba ni da matsala ta ce wani kaga ahwanin sadaka kaga abinda Allah ya yi maka
inda ma muna sadakan nan Allah zai tausaya mana. Amma yanzu kaga Allah ya anshe ka gare ni, ya tara mana dukiya, muna jin dadi, kuma sadaka muka yi tai sai ya fashe da kuka. Yanzu kun ga wato kun ga sadaka da kuke gani, wallahi baki san alherin da Allah ka yi miki game da sadaka ba. Bari in ba ku wani labari kan da in wuce nan. Annabi Sulaiman, akwai wani dattijo, gida ne akwai katon icce, kullum dattijo nan ne yake shan inuwa, mai gidan dattijo nan ne yake me ne yake hutawa. To sai tsuntsaye suka yi gidaje a bisa wannan iccen. Akwai wata tsuntsuwa sai ta yi ƴaƴa, duk shekara tana haihuwa, duk shekara shekara ɗaya tana haihuwa sau biyu. Da ta kyanke shediyan sun girma, sai mai gidan ya hau iccen ya je ya ɗauko ɗiyan a yanka a yafar feso ranar. Tsuntsuwan nan ta taso ta zo gaban Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman ya ce, sarki ranka ya daɗe, yadda mutane suke son zuriya mu ma muna son zuriya, yadda kowa yake son ƴaƴa mu ma muna son ƴaƴa, don Allah ka taimake ni. Bawan Allah ga nan nake gije a kofar gida na yi, in kyankyashe duk sanda na yi sai ɗebo ya zo ya yanka, don Allah ya yi mishi magana ya taimaka mini ya bar mini nema in samu zuriya. Kun san Annabi Sulaiman yana jin maganar tsuntsaye, yana jin maganar dabbobi da ta aljanu da tawaye, yana kama aljanu ya hukunta su. Qur'ani ya ce wa ullimna mantiqat tayr, ko an sanar da mu maganar tsuntsaye, in ji Alqur'ani. Annabi Sulaiman ya ce, aje a kira mai mutumin. Aka kira shi ya zo, ya ce, kai wannan tsuntsuwar ta ce tana yin gije a gidanka, ta yi kwaya kwai ta kyankyashe, kuma sai ka ɗebe ka canye. Ya ce, haka ne, ba ta faɗi ƙarya ba. Ya ce, to daga yau kar a sake. Ya ce, an gama. Lokacin da ta kawo ƙara, an ce yi mata ƴaƴa, ta sake ƙwayaƙwai. ƴaƴa suka girma, suna batun tashi, sun kai lokacin da ya kamata a ce za su ƙila sati guda ko sati biyu za su fara tashi. Sai ɗaya mata ta yi, mata kwaɗanku ya ɓaci, Allah ya shirye ku. Ta ce, mai gida tsuntsaye ga wasu ƙosa, ya kamata a ɗebo su a yafa su. Sai ya ce, ko lallai kuwa ya mance da abin da Sulaiman ya gaya mashi. Sai dai ya hau ya ta ɗebe, ya kawo, aka yanke, aka gyaggyara, aka yi farfesu. Yana cikin cin farfesu, tsuntsuwa ta dawo ta kai ƙara wurin Sulaiman. Sai aka kira shi, yaya aka yi an hana ka kuma ka sake? Ya ce, wallahi mantawa na yi. Ya ce, to an yi ɗaya, ka a sake na biyu. Ya koma tsuntsuwan ta sake, kuma yan manta mata ta ta ce ɗaya sun girma, ya sake ya hau ya ɗebo, aka yanke, aka yi farfesu, komi an gama. Ta sake ta kawo ƙara gaban Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman ya ce, baka jin magana, maganin ka ya kamata ya yi tun da kana baka jin magana. Ya ce, kai ina ifritun min aljinni? Ya ce, ga nan sarki ranka ya daɗe. Ya ce, a bani aljanu guda biyu, hatsabibai marasa kunya maza, a kawo min su. Aka kawo su, ka tsaya gaban Annabi Sulaiman. Ya ce, kun ga dattijon ga? Suka ce, eh. Ya ce, ga gidan shi can waje kaza da kaza da kaza, ku je gindin iccen nan ku zauna, kar ku je ko ina, ku zauna gindin iccen nan. Sai tsuntsuwa ga ta yi ƙwai ta ƙyanƙyashe, ɗiyan sun gudu sun tafi abinsu, sannan ku bar wurin. Tsuntsuwan nan ta yi ƙwayaƙwai, yanzu kun ga za ta yi ƙwai with confidence, hankalinta kwance, ba ta da matsala, tana ganin akwai gadi. Ta gama ƙwai ta ƙyanƙyashe, ƴaƴa suka girma. Yanzu saura a yi me? Saura ya je ya ɗebo. Ha, ya ka ɗebo. Kun san abin da ya faru? Sai mata ta tattakire shi, mai gida, ya ce, na'am, tsuntsayen nan fa sun ƙosa, ya kamata a ɗebo a samu na girkin rana. Ba sai ya ƙarfin hali ba, sai ya tashi, ko da ya taso yana cin waina, waina na ga hannu nai. Sai dai almajiri ya ce, fi sabilillah. Sai ya ce, kai zo an shi. Sai ya miƙa mai guntuwar waina. Yana miƙa mai guntuwar waina, sai ya kama iccen ya hau ya je ɗebo ɗiyan tsuntsaye, ya kawo, aka yanke, aka yi farfesu lami lafiya. Tsuntsuwa ta koma gaban Annabi Sulaiman ta karanta mai, mutumin nan fa ya sake. Annabi Sulaiman ya ce, ina aljanun da nasa su kula da shi? Aka je aka duba, ba su nan, ya kira ibritu min aljinni,
yace duk inda suke a duniya ya bada ƴan mintoci yana son ganin su gaban shi yanzu a kawo mai su kafin ki ce kobo an tarkato su an kawo ina kuka je ina aikin da na sako suka ce wallahi muna nan ba mu daga baran kai dade tunda aka aje morin ba mu gurgusa ba muna nan muna gadi abinda ya faru lokacin da zai hau iccen nan ya bada sadakan guntuwar waina mu kuma sai Allah ya turo mala'iku suka dauke mu daga wurin daya yace da aka wurga shi har karshen gari ya kwadi Annabi Sulaiman yace kai arziki da kwanan ka ya kare sadakan waina guntuwar waina wallahi bala'i zai tunkaro ki da ke da ƴaƴanki ki sadakan naira 10 wallahi sai ki ji shiru baki da komai komai ya wuce ba labari an zauna lafiya shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yace sadaka tana maganin bala'i 70 karamin abinda sadaka ke magani shine bakin ciki da damuwa amma ke samu duniya dai ta dame ki ke dai ki tara ke dai ki tara ke dai ki tara yau zaki mutu ko gobe Allah shi ya sani Allah ka gafarta mana saboda kashi yasa Allah ta'ala yake tsoratar da mu game da rayuwar duniya yake wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahawun rayuwar duniya ba komai bace face wargi da wasa a wata aya ma yake waladdarul akhiratu khairul lil ladina yattaqun gidan lahira shine mafi alkhairi ga mutane masu jin tsoron Allah afala taqilun me yasa ba za ku gane wannan ba akwai wani sahabi cikin sahabban Annabi Muhammad ana kiran shi Ammar ibn Yasir mamansa da babansa sun fito za su yi tahiyya tare da shi su uku a hanya da uwa da uba da ɗansu sun kama hanya za su je wani guri farko-farkon musulunci sai aka tsare su arna suka tsare su suka ce sai sun kafirce ma Allah sannan a sake su sai sun yi me sai sun kafirce wa Allah baban Yasir ya ce a'a ni kam wallahi ba zan kafirce wa Allah ba na riga na yi imani da Muhammad ba zan koma baya ba suka yi ta dukan dattijon nan suka yi ta bugun shi sai da ya mutu kun ga ya mutu da imani kuma an tsare uwar da ɗan suna kallo ana bugun dattijon ga aka kamo uwar aka ina jin kamar soyayya ba in ban manta sunan ba ita ma aka aka yi mata duka aka ce ki zagi Allah ki zagi Annabi Muhammad a sake ki tace in dai sai na zagi Allah in dai sai na zagi Annabi Muhammad don wa ga rayuwa ta duniya wallahi na yadda in koma ga Allah miji na in bi shi suka kwantar da ita aka cire mata kaya aka rika sa mata itace cikin farjinta har Allah ya karbi rayuwarta yaron ga yana zaune yana kallo kun ga an kashe uwa an kashe uba shi ko aka jawo shi aka ce to kaiwa kaga uwarka ga ta nan ta mutu ga ubanka nan ya mutu ka zagi Allah a sake ka yace gaskiya ba zan iya zagin Allah ba ba zan iya zagin Annabi Muhammad ba aka samu wata maƙetacciya ta daho ruwan zahi ta kawo sai a zaunar da shi sai a kamo kai ne sai a nota cikin ruwa ga ruwa ga zahi ga ruwan kuma kun ga ba a sheda cikin ruwa sai ya galabaita ya galabaita ya galabaita sai a suke sai ya wadi ya suma in ya warwado a ce zagi Allah ko ka tai lahira ce gaskiya ba zan zagi Allah ba ba zan iya zagin Annabi Muhammad ba a ƙarshe sai zuciyar shi ta bashi karatun cewa kai yana iya zagin Allah ya tuba Allah ya yahe mashi yana da kannai ƴan ƙanana sun biyo shi baya yanzu in gida an kashe uwa an kashe uba shi ma an kashe shi ya za su yi sai ya ce ku haɗe abinda kuke so in haɗe suka ce ka zagi Allah ka zagi Annabi sai ya zagi Allah ya zagi manzon Allah suka ce to kai arziki tashi ka wuce yanzu idan ya tashi wani labari ya kamata ya fara basuwa ku tuna mini wani labari ya kamata ya fara basuwa an kashe baba ne da uwa te ko da tashi ne sai ya sheka wurin Annabi Muhammad yace ya rasulullahi na gaba ne wallahi na gaba ne ya manzon Allah Annabi yace me ya faru yace na gaba ne wallahi na gaba ne ina imani na yake ta kwam imani na ina yake Annabi yace me ya faru yace an ce in zage ka na zage ka an ce in zage Allah kuma na zage Allah ina imani na
kunga abinda ya kamata ya fara kawo baba nai da mahaifiya tai an kashe shi imani shi ya fara damun shi ta kwan in bai zama arne ba kai nan take Allah ya aika malaika jibril Allah ya ce man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب أليم الله يجي آه وان قباشي دا مطلع يا رسول الله شي باشي دا مطلع من كفر بالله من بعد إيمانه وان دي كافر جيما الله باين دا هنا دا إيماني شينا أكوا عذابا إلا من أكره وقلبه مطمئنن bil imani sai dai wanda aka tilasta shi zuciyar shi na da imani tilasta shi an kai ba da son rai ne ya fadi ba shi kan ba shi da matsala walakin man sharaha bil kufri sadran sai dai wanda zuciyar shi dama tana kunshe da kafirci duk wanda zuciyar shi take kunshe da kafirci ya mutu da shi fa alaihim ghadabun min allahi wa lahum azabun azim suna da hushin Allah suna da azaba mai radadi annabi yace amma da yace na'am yace Allah ya ce a wada ma imanin kai yana nan bai tabu ba yace na gode Allah ya rasulullahi mutanen na sun kashe baba na sun kashe mahaifiyata wato imanin ki ake so ya zama gaba kafin komai imani shi yasa cikin ayar sai Allah ya ce zalika bi annahu mustahabbul hayatad dunya ayar zalika bi annahu mustahabbul hayatad dunya ala al akhirah wa anna Allah la yahdi al qawma al kafirin Allah ya ce wadancan mutanen da kaje an ce man sharaha bil kufri sadran to su dinnan Allah ya ce saboda su wadannan sun zabi rayuwar duniya zalika bi annahum istahabbul hayatid dunya ala al akhirah duniya sun ka zaba suka bal lahira lahira bata dame su ba duniya suka so kawai ita ko duniya sai Allah ya ga dama hika baka in bai ga dama ba zai baka ba in Allah ya ga dama sai ya baka duniya akwai abin da ya kamata Allah yi maka ga ganin ka sai ya hana ka na tafi Kano wata rana sai ni biyo ta abbatuwa na biyo kofar gidan Hajiya Mariya maman Alhaji Dangote da na zo ni cimma taron mutane ai dan da zo ni ci shin nan kan biki ake yi ko wata haraka wanda ya dauko ni sai ya ce a'a ba biki bane ba wata haraka ba kullu haka gidan yake Hajiya na cikin gida in ta fito za ta fito da ambulo ko wani ambulo 5000 10000 20000 akwai mai 30000 haka za ta kwaso kudi a leda mikawa za ta yi ta yi duk wanda ya samu ya samu har ta hito waje ta hawo mota ta je inda za ta je in ta dawo da mota ta aje ta kuma haka za ta yi tarabawa ta yi cikin gida ga tukane nan manya manya dirka dirka abinci ake kwasawa ko to a bashi abinci ya ci sai ya koshi fi sabilillah kun ga abinda Allah ya bata amma ƴaƴan ta guda nawa now sai ke yi mamaki dangwatan nan cikin ƴaƴan nan shi kadai ne mai kudi shi kadai Allah ya mallaka mai kudade manya don Allah shi ka raba abin da ya so ya raba san da ya so ya raba kada ki yi zaton in ni auruwa ne kudi zan yi kada ki yi zaton in na je wurin boka zan yi kudi kada ki yi zaton in na yi tsahi zan yi kudi sai Allah ya so ne boka ma sai ya gama sai ka ji ya ce to Allah ya sa muna hannu a wana ka sa hannu to ya an kai tun farko ke bai kaza wajen Allah ba sai da ya gama ya ce miki Allah ya sa muku hannu wani hannu Allah zai sa kuma bayan an saba mashi saboda haka zalika bi annahu mustahabbul hayatid dunya ala al-akhirah dan sun zabi rayuwar duniya game da lahira wa anna Allah la yahdi al-qawmal kafirin Allah bai shirye da mutane kafirai Allah ka shiryar da mu yasa Allah ya ce allazina yastahibbuna al-hayata ad-dunya ala al-akhira wa yasudduna an sabilillah wa yabghunaha iwajan ulaika fi dalalin mubin surat ibrahim ko Allah ya ce wadanda suke zaben rayuwar duniya game da lahira duniya ta dame su me za su samu yaya za su ji dadi a ci bashi a kibiya
a aishi kudin mutane a kibiya a yi sata a nemo kudi ta hanyar da Allah bai amince ba a dai samu a tara sai an tara sai an zama wani abu sai a yi ta wahala har a kare ba a tara komai ba ki lura da kyau ina ƙara tunatar da ku wata magana arziki na Allah ne duk sana'ar da kike yi a garin ku akwai wanda ya taba irin wannan sana'a ke cimma wani yanayi wani ya fi ki dadewa yanayi wani ya fi ki iya sana'ar amma shekaran jiya ki taso ki fara gashi Allah ya baki dukiya ita ko waccan da ta shekara 20 tana yi har yanzu babu ko sisi da ta aje bashi ma ake tabinta saboda a nuna miki Allah ne yake ajewa shi yasa matan Annabi Muhammad suka zabi lahira akan me akan duniya hiya dunya aqallu min alqalili wa ashiquha azallu min azzalili tasummu bi sayriha qauman wa tu'mi haka malami yayi waka hadiyaka yace duniya ita ce kadan din abinda aka kadan manzo Allah cikin hadisi yace laukanatid dunya ta'dilu inda llahi janaha ba'uda inda duniya ta kai darajar fiffikin sauro inji annabin Allah annabi Muhammad yace da arne ko ruwan sha wallahi bai samu ya sha duniya ko darajar fiffikin sauro bata kai ba inda ta kai darajar fiffikin sauro wallahi da kahiri ko ruwa bai samu wani mai waka yake cewa inna lillahi ibadan fatanu dalaqad dunya wa khafu fitna nazaru fiha falamma alimu annaha laysa li hayyin watana ja'alu fi ja'aluha lujatan wattaqadhu salihal a'mali fiha sufuna kunji wakar to kunji kun san abin da yake cewa yace inna lillahi ibadan Allah na da bayi fudina masu lura da lisafi da hangen nesa dalaqad dunya sun saki duniya wa khafu fitna suna jin tsoron azabar Allah ran tashin kiyama nazaru fiha sun yi nazari game da wannan duniya sun kalle ta da kyau falamma alimu da suka fahimci wannan duniya annaha ita wannan duniya laysa li hayyin watana ba mazauni ne ga wanda duk yazo duniya ba sai ya bar duniya kowane ne sai ya mutu nazaru fiha falamma alimu annaha da suka gane wannan duniya laysa li hayyin watana ja'aluha lujatan sai suka kwatanta duniya suka suranta ta suka maida ita kaman filin ruwa kuma filin ruwa mai zurfi idan ga ruwa daga inda kake zuwa kilomita guda kuma ruwan ya kai gaba 20 kasa ana iya tsallake su da iyo sai dan gado wallahi sai dan asali in ba haka ba in ka shiga ko kada ko dorina ko wani abu sai ya halakar da kai ko kuma kai iyo ka gaji ka mutu to mutanen da yake suna da hankali sai suka maida duniya kamar hilin ruwa sai suka sanya aikin su na kirki shine jirgin hawan ruwan nan a tsallaka abinda yasa arna da wadanda ba su da imani suka dauki duniya gida suka raye duniya duniya ta dame su ba a ce in mijinki ya samu kudi kare gina miki gida hawa 989 ba ba a ce komai ya gina miki babu matsala yana da kudi amma kar a manta akwai ran da za a yi girgizan kasa gidan ya rushe ya kwanta kasa duniya ta zo karshe kenan jama'a kuna fahimta na kuwa ba a ce in an samu kudi kar a ji dadi ba a ji dadi amma kar dadin duniya ya dauke miki hankali dadin duniya shine ya dauke ma arna hankali har suna wata magana wa qalu in hiya illa hayatuna dunya namutu وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين الله يتي أبند سكي تيوا إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا بابو أبند الدنيا إلا متون يجدائي أموت أرايو دقا دنيا سيكا دونا كي دا الله جدائي كمي أكي كي مجدائي دا الله ميوة منك قداما تو أي ري قدانا تو مينيني in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya ko wama nahnu bimabusin magana tashin kiyama ba gaskiya ta ba ba wani tashin kiyama kai mu ji dadin mu kawai daga duniya sai Kaduna kon mutu sakkwata zai tashi shikenan
duk wanda kaga yana sheke ayata yana abin da ya ga dama ya manta da lahira ne ya manta da lahira ita ko lahira zuciyarka agogonka ne yadda kaga zuciya na bugawa das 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 haka take maka lissafi lissafi yadda kaga agogona wucewa a ce awa daya awa biyu haka zuciyarka agogonka ne haka take bugawa das das ana maka lissafi tun kina sauran shekara 100 da aka haibo ki jiya har ta dawo sauran shekara nawa kai 10 saura 90 kai 20 saura nawa saura 80 kai kara 10 30 saura nawa 70 kai kara 10 saura nawa 60 50 40 30 20 saura shekara ki 10 saura shekara ki 5 saura shekara 1 saura wata 1 saura sati 1 saura kwana 1 saura awa 1 saura minti 1 saura second 1 cut sai a tallabe ki cikin jirgin liman mugun jirgi kenan duk wanda ka gani kwance cikin jirgin nan to an gama da shi kawai jirgin liman akina an tallabo ka cikin jirgin liman Allah ba miki dogon zane ke koma ga Allah kenan dada in alkhairi in sharri fa in kana sharran fa sharran fa in kana khairan fa khairan duk wanda yaga alkhairi shi ya nemo ma kansa duk wanda yaga sharri da abina yayi da an kai ki kusa ga kabari an aje sai ya kira ki ya ce to dakata tun ba tsaya ki jiya saurara duk abin da ki gani banda komai ke ga wanda aka gina ni hili na babu komai ciki ki ce eh ba wanda ya sani da ke da shi ka magana ke gari babu komai eto duk abin da ki gani ciki ki to da abinki wallahi babu ruwana duk abin da ki gani ciki wallahi ke ki taho da abinki ke ki taho da abinki daga duniya ne ba abin da ya dame ni dakin zafi nake dakin macizai dakin kunamu dakin kaza dakin kaza dakin kaza da yi miki lissafi hankalinki ya tashi ba kuma baki da dubara kuma ya dai gaya miki kuma haka za a tallabe ki karkace a saki ko lahiya laukiki kai a aje ki daki ai kiyon ki na shekara guda ai miki allura soja a saki karkace a wurin a giggita miki itace a mai da kasa a ce ki tashi wallahi ba ki tashi da wannan kasar ba ki tashi da ita kuma masoyinki wanda ka kaunar ki yana kuka yana shara hawa yaza ga yana dan dudduba dan inda kusuwa take kara dan mai da kasa ya dan kara shi shahiwa yana Allah ya ji kai ki Allah ya ji kai ki ya kamata ya bude ki sha iska ko amma kara likewa yake yana Allah ya ji kai ki Allah ya rike rawa kuma soyayya kenan yake nuna yanzu ya rage tsakaninki da Ubangiji oh Allah ka sa mu cika da imani wannan duniya Allah ka sa ka ta rode mu wannan duniya Allah ka sa ka da ta rode mu Allah kar ka bari shedan yayi wasa da mu wato abinda ya kamata ki zamanto mai yawan nafilbilin dare mai yawan istighfari da tuba zuwa ga Allah mai yawan sadaka mai yawan kula da sallah da lokutan sallah mai kuma kokarin yin sallah daidai mai yawan karatun alqur'ani mai girma mai yawan sadar da zumunci tsakaninki da ƴan uwanki mai yawan ayyukan alkhairi tuba kar ya hita bakinki kar ki dauka baki lahi baki tawa Allah tuba kullun ki ta tuba da istighfari Allah na tuba Allah ka yafe mani da wani ya je ya ce miki ki ce a'a na dai tuba Allah ya yafe ni dai na san ina da laifi wallahi in ki rike wannan to ki shirya ma kabari da ke je zaki shiga salon alun baki da matsala amma wallahi in ki tafi haka duniya ta dame ki duniya ga da ki gani wallahi za ta watsa miki kasa sai kina cikin tunanin duniya sai dai malaika ya zo ya bada fit a ce Allah sarki je da mun ka kwanta lahiya law kai Allahu akbar wato akwai wani abu da kullun ni tuna sai zuciyata ta motsa wani aboki na wada muna karatun fiqh tare da shi makaranta muke zuwa kamar an gaya mashi bawan Allah nan sai da ya kwaso kaya nai ya wanke su fes ya goge ya aza bisa gado nai ya sa guntun wando da ya karamar riga me yake ce mata suwaita ko da ita suwaitan da guntun wando dan mai kawowa nan haka a dakin shi su dai agalki ne duk kaya ne hannu akwati sai da ya dauko su ya gyaggyara
ya aza su ya tara kai ne gare su yadda ya kwanta na haka aka dauki gawar shi da Sami aboki na ne yadda ya kwanta bisa kayan nan ya tara kai ne haka aka dauki gawar shi da Sami ba wanda ya san lokaci abu biyar Allah dai ya san su abubuwa guda biyar makullan gaibi ne duk wanda ka bude abubuwa ke ciki da yawa aramma ko kana tana ayar inna allaha indahu ilmus sa'ati wa yunazzilu alghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsum ma dha taksibu ghada وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ خَبِيرٌ الله yace inna allaha indahu ilmus sa'a sanin ranar da za a yi tashin kiyama wannan hannun Allah yake shi kada ya san ranar ila ran juma'a gane akwai gudun hanwalaki ko ila waccan juma'a ce ila sai shekara mai zuwa an dai fadi alamomin tashin kiyama kuma duk mun gani annabi yace in ka ga mata da maza suna kidi suna rawa suna waka to an zo dab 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 saura ka dan abusa kawo in ka ga kunya ta fita idanun mata ku duba matan mu na arewa dama ce in ta biyo ta ga namiji wallahi kafafunta sai ga suna lauyewa tana kokarin ta dai samu ta wuce saboda kunya yanzu ko ido ya bushe kunya ta haita ido gaba daya ɗan kadan da ne masu kunya filani ba filata ne ba filata na mace ba ta iya cin abinci a kasuwa ko a hili kai ko a hanya sai ta samu wani guri ta boye amma yanzu gidan abinci zaka ci ma filata da tana hillanci tana yankan loma hankalinta kwance ina kunyar ta wuce annabi ya ce in ka ga namiji na girmama mata ta yana walakanta uwa ta yana daukan mata ta ta hai uwa ta daraja to lokaci yayi kuko mata haka nan kuka so haka nan kuka so miji ya girmama ku sama ga uwa ta to amma bala'in da ke ciki shine shi ma zaki haiho da tare da shi shi wannan mijin shi ko zai tashi ya girmama mata ta ya wulakanta ki ba haka nan kiyi ba to shi na za a rama cin tuwon kishi ya ranko annabi ya ce in ka gada ya fi yadda da magana aboki ne bisa magana ubanai to lokacin yayi abubuwa ne har guda goma annabi ya lissafa su kuma duk waɗanda ya faɗi wallahi duk ana yin su a yanzu in ka ga an maida dukiyar ƙasa ganima kowa kwantara yake wanga ya ɗiba nan wanga ya sace nan wanga ya sace wanga ya sata ba haka na ake ta yi ba ko kuma irin su kuka so a ce ai dan majalisa an mijinta ta ce wallahi shekarun ga duk muna nan cikin majalisa ke mutu halali kuke ci ko haramun lisaho abinda ake ce albashin shi da ake biyan shi kadai ne da shi akai kwangila hanyar ga an bada kwangila daga makera zuwa kwantagora an cire kuɗi an biya shekara 8 sun kwanta kan kuɗin kuma an wuce lokacin su ya wuce sun yi aikin hanya halal suka ci ko haramun da ke aka ci kuma annabi ya ce duk naman da ya fita ga jikin dan adam ta fuskar haramun wuta Allah zai kai shi kai bulbulbul ke kai wallahi tayi zakkau kai in ka ga wance yanzu ba irin da ba tayi kyau tayi kyau tayi kyau tayi kyau ta ba ta shirya matsutsa nama imana ta shirya matsutsa nama za a kwanta cikin kabari tsutsa za ta ta safa da marwa tun daga kai har kafa rayuwar duniya kenan duk wanda ya mutu ya je iske abinda a cikin kabari ne shi ya je da shi saboda haka kada ki bari duniya ga ta rode ki ki yi kaman yadda matan annabi Muhammad suka yi ki yi iya kokarin ki kar ki zabi rayuwar duniya game da lahira in dadi ya zo a ci Allah ya kawo in dadi bai zo ba to a tsaya ga Allah ai ta tuba da istighfari kullum bakin ke ya zama danye wurin tuba da istighfari Allah na tuba Allah ka yafe mini Allah na tuba Allah ka yafe mini kada ki yi tsafi kada ki yi shirka da Allah
kada ke je wurin boka ki tsayinki wajen Allah inna ma'al usrin tsananina tare da sauki duk abin da ke gani sai Allah ya kawo mafita a cikin shi ko menene da ke bar Allah sai Allah ya cire hannu ne cikin harakarki in ke bi Allah sai Allah ya taimake ki Allah kai mana gudumawa to in mala'ika ya cire rayuwarki an kai ki bakin kabari to yanzu ya rage dole ki ansa tambayoyi da aka fara kwangilarki a cikin kabari wallahi sai ki azako shanin noma kiki za ki ga yadda ake lakkada miki duka ana neman amsan abubuwa guda uku in Allah ya kai mu gobe za ku je su in Allah ya yarda abu uku ake nema ki ba da amsa kawai abu uku amsan nan in baki bashe ta ba to daga nan ke zama yar wuta har abada in ke nawa wurin ba da amsa kuma gwamina nan za a ta kilmarki kafin ki ba da amsa kuma amsan nan ba nan wai ke ce bare in koya kun san abin da wayon da ake muku sai a samu wata tsohuwa ta shekara 88 a duniya ta ce to daddiya ga gashi amsa ki lalle dole a koya miki addu'o'i ke jiya ko ta ce eh ke gani akwai addu'ar kabari akwai addu'a abin ga akwai addu'ar zuhan kabari ke ga ta zuha daban ta kabari daban mu da yake uwayenku muke duk mun iya su shi kabari addu'a tai ya zuhuhun ya zuhafa ya awar take na madina ka hawabe mu ka cece mu in kiyama ta yi da Allah ku ji wannan addu'a ya zuhuhun ya zuhafa kai Allah ka gafarta mana Allah mun gode ba izala ta yi aiki wallahi Allah ya saka wa izala da alkhairi in ba haka ba wallahi za a ci duka wallahi za a sha mari wallahi in ba haka ba za a ci duka za a sha mari cikin kabari Allah mun gode ba Allah ka kara mana imani Allah ka saka wa malaman mu da alkhairi duka makasudin karatun nan namu shine ku lura da abinda matan manzon Allah suka yi lahira suka zabi Allah da manzon Allah da gidan lahira kuma ku zabi Allah da manzon Allah da gidan lahira ku aje duniya Allah ka kawo duniya kai tsaye kamar in ba mai tambayo ina ganin kamar lokaci yayi ko bari in ba ku wani misali cikin malaman mu na kasar nan akwai Malam Abubakar Gumi Allah ya masa gafara Malam ya ba duniya baya amma haka duniya ka bi dai yana gudu tana bin shi darasi yake yi kawai sai ka ji an ce akramaka Allah ga wani bawan Allah ne ya kawo tirelar shinkafa fi sabilillah sai ya ce to abin nan to Allah saka da alheri ina yan committee ku raba ma mutane akwai bayin Allah masu bi dan abinci Allah ya saka da alheri to ina mun ka tsaya inda kaina wallahi sai to zaka gina kace a tara min abita ana cikin karatu sai kaje an ce ga kuɗi miliyan 3 Alhaji Wani ya kawo ya cire zakka sai kaje Malam ya ce to Allah ya saka da alheri ina yan ku akwai wanda ya musulunta je ko eh to ku bashi ko dubu to nawa ya kamata a bashi to ku dai diba mai sai ku raba saura ina anka kwana shikenan akwai sanda aka kawo tirelar shinkafa mata ta tana cikin gida ni na san gidan babu ko abin da za a dafa yanzu sai gashi din ana fadi an kawo malam tirelar shinkafa bi sabilillah sai malam yace to abin nan in ku raba sai mata ta aika yaro a fada ma malam babu abin da za a yi abinci a gida yace Allah zai kawo ga tirelar shinkafa an kawo sadaka kuma ka ce Allah zai kawo yace in ba shi ka kawo ba to zai kawo ina mun ka kwana kai matar ta kasa hankuri ta aika danta aje a gaya mai ba abin da za a dafa yanzu ba sai wani mutum yace kai ku dauki buhu biyu ku kai mai gida an ka dauki buhu biyu bai ma sani ba aka wuce da su yace to ina na mun ka tsaya shi yasa addu'a in yayi wallahi zaka ga kaman yankan yuka ne dan take Allah yana saurare shi wani bawan Allah ya zo karatu da mota ta station wagon a wancan lokaci station wagon mota ce ta alfarma
ya aje ta motan kuma ta dan kwambi yana ajewa yazo ya sauka yazo sauraren karatun malam sai dai ƙarawo ya dauke motan malam na cikin karatu ya fara haddasana wani an wani an kun gane sai wani ya mazo ku sai ce ya karam Allah bawan Allah ga an sace mai mota sai ce to an sace mai mota Allah ya baka wata ina mun ka kwana yanzu in keta kice an sace miki abu mai tafsiri yace Allah ya baki wata zaki ga kaman ba a damu da abin ba wallahi kada yace yace Allah ya baka wata shikenan sai ya ci gaba da karatu ne dai gobe an zo an zauna kuma mutumin nan da aka sace mai mota ya daure ya dawo mala ya fara haddasana wani an wani kun gane sai dai ga wani ga takaddu da makullai an kawo mota station wagon sabuwa dal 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 yanzu aka dauko ta yanzu aka kawo ta sabuwa ce garau aka ce ya karmaka Allah ga wani bawan Allah ya kawo maka mota station wagon sabuwa ga makullai da takaddu yace to to nagode Allah saka da kai ina wanda aka sace mota jiya yace ga yace to Allah ya kawo wata kuma shi fa mota ta lalace ku duba abinda Allah yake mashi saboda yana taimakon bayin Allah amma kai kullun bakan ruwa akwai wani tsoho da na san shi kasar nan malami ne gida ne su to guda akwai ta doya su to na doya Allah ramma su tan shinkafa kudade karumuwa yake yana tara yanzu ya tsoho kutus amma har yanzu bai ban an san kudin mutane ba amma akwai almajirin da ya zauna gida ne yace wallahi duk doyar da ake kaiwa gidan nan har ya bar gidan shi bai taba cin doya ko so daya ba ko so daya sai dai a dawo ma mutanen gidan kawai Allah ka raba mu da ruwa. So daga abinda nake cewa in ki tallabi duniya ki mata gama gama sai ta yi kaman za ta zo sai ta watsa miki kasa. Wanda duk kiga ya koma ga Allah ya rike Allah ya rike manzon Allah sai Allah ya kawo mai duniya. Kana rike da Allah sai Allah ya kawo maka duniya. Jiya nake ba da labari. Kai bai kamata in ba ku labarin nan ba kun yi kanana. Ina tambayoyi. Alhamdulillah Allah ya saka malam da alkhairi a bisa wannan nasiha mai tsada wadda malam yayi muna game da cewa ya nuna mana irin yadda duniya take da fata Allah ya ba mu ikon zaben lahira akan duniya malam kafin a karanta tambayoyi an ce akwai mata na makarantar Nurul Huda da suka yi alƙawalin za su kawo nasu tallafi na sayan fankoki malam a gaya musu okay akwai abin da muka so mu ce ba mu san tsarin da kuka yi ba na taimakon marayu akwai matan Nurul Huda makarantar Nurul Huda cewa sun yi alkawari za su kawo nasu taimako ko tallafi na marayu ni ina ganin kamata yayi mu daure nan taron nan ba mu kai mu 2000 ba ko 1000 da wani abu mi ka hana kowa ya daure ya zo da jikka guda kawai jikka guda taron nan in muka zo da jikka guda guda wallahi mun tara kuɗi masu yawa jikka guda na tallafin marayu kai kowa zai kawo jikka guda gobe tsakaninku da Allah duk wanda ya alƙawari zai kawo jikka gobe ya ce Allahu akbar Allah ya wasu wasu daga hannu ba wasu da jikka wasu wasu da jikka Allah sarki Allah ka hore mana marayun nan ana so a sa su farin ciki ranar sallah ran da dan kowa ke farin ciki da kaya sabon kaya ana so a sa su farin ciki a ranar nan na'am kuma an yi kusa za a raba me zai hana mu yi gobe to din ba caji ba caji go ka san banza ne da cajin shi a kare dauke yake caji ne fakila
to shikenan ya hutar da mu a kawo shi kusa a sa hijaji mu gama to akwai an agaji da yan committee na tafsiri cewa akwai abubuwan da suke shiryawa nasu don Allah dan daga musu kafa game da wannan na marayu tukuna